kife bai samu ba, ya zauna yana tunanin abin da ya san bai kyauta ba. Ya fara kukan nadama akan abin da ya yi wa iyayena. Umma ta kawo abinci idan sa kuka san bai ganta ba, sai ta zauna ta gefa tana mai tambaya na kukansa. Ya shiru yana ta kuka, jim kaɗan bai ba ta amsa ba. Sallama ta abbana ce ta katsewa umma tambayar ta. Ya shiga cikin damuwa ɓaci fuska ba fara'a ba, shi ma ya zauna ta gefe yana ta salati bai tsaya ba. Umma na ta fara tambayar abba, yadda kai ban kasa ba, ka shigo da ɓacin rai yau kuma ka dawo da wuri. Lafiya ku an gona yanayin nan baka saba yi ba. Abba ya kalle ta sai ya ce, an kore ni ban aiki yadda ban biyu ban je ba, kuma ban sanar da manaja ba. Ya ƙara da faɗin, na roƙe su su bar ni ba a san raina, na ba su dukka labarin abin da ya faru ban rage ba. Da suka ji hakan sai suka ce ai sata nake a kamfani, wai ba ni miliyan har biyu aikin karsu nake da zamba. Abin ya ƙara ƙaimi suka nemi su bata min mutunci na, da ta kona bar su can ba zan jure cin mutunci ba. Mu ɗaukar dara haka Allah ya so ba za mu dore da su ba, zama da suna da ƙarshe kuma na duniya ba zai dore ba. Abba da umma na alhinin lamarin da ya faru kansu. Almajirin yana gefe tunanin yanda zai nemi tuba, yayi sanadin rushe farin ciki. Suka zauna cikin tunani, sun so shi da amana, shi kuma bai rike amana ba. Sun rike shi tamkar da bai dauke su ai iyaye ba. Sun ba shi dukka gata, hakan bai sa ya tausaya ba. Ya shirya domin faɗin gaskiya dan ya nemi tuba, ya faɗa musu dukka gaskiya kuda kaɗan bai rage ba. Ya faɗa musu dukka komi shi ya tsara ba wani ne ba. Ya nemi tuba abinsu da alkawarin ba za shi karawa. Da suka ji hakan suka yi bakin ciki ransu ya ɓaci sosai. Hali na yara na zamani ya sa masu yi mamaki ba. Suka tambaye ina kuɗin da ya amsa har naira miliyan 5, sai ya ɗauko naira 10,000 ya ce ba su ba shi ba. Bacin rai ya ƙara samun umma kamar ta kai masa duka, sai abba ya ce ta bar shi ya je da halayyai kama da dabba. Suka kore shi ya tafi, bacin rai ya rufe mahaifana. Batu na almajiri ɗan riko san ba za su ƙara ba. Bayan wata ɗaya wata rana sun zauna umma da abba, kullum yana ta neman aiki har yanzu bai samu ba. Sai ga sallama ana kiran abba na da ya fita, mai dashi ne ya zo batun kuɗin dashi bai zubi ba. Ya ce da shi ya ƙara afuwa za shi kawo kuɗinsa har gida. Bai san da batu na korarsa kuma aiki bai samu ba. Babana ya yanke shawara zai yi aiki ko wanne ne, ya shiga nema na aikin ƙarfi shi ma bai samu ba. Sai ya tunna baya wacce sana'a ce ya iya, ɗinkin takalmi ya iya to amma bai kware ba. A hakan ya fara yana yin ɗinki da wanki na takalma, ya samu mafaka ta ci da iyali ba biya na bashi ba. Ranar da ya fara ɗinkin takalmin ya yi sa'a, sai ga uban nashi ya zo asa inda bai yi aune ba. Suka yi kallon kallo abba na da shi uban dashi, ana bin sa har zubi 100 bai zuba ba.